Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Al'umma musulmai da ma kiristan gabaki daya. Dan Allah dan Allah muna cikin wani hali a cikin Maiduguri wannan. Mu sojoji muna cikin wani hali na fitar hankali a cikin Maiduguri wannan. Kullun yaki, kullun fada, fadan yau daban, na gobe daban, jibi daban, kullun ta Allah muna cikin tashin hankali. Kullun ta Allah ana kashe mana sojoji. Dan Allah dan Annabi, duk wanda sakon da ya je gurin shi dan Allah ka taimaka, dan Allah dan Annabi kai sharin nayi saboda mutane su saurara su taya mu da addu'a. Wallahi muna cikin wani hali, muna cikin wani yanayi a cikin wannan Maiduguri da muke ciki. Kullum Boko Haram suka zo sai sun zo sun kashe mana mutane. Yau su kashe mutum 10, gobe su kashe mutum 20, su kona mana motoci, su hana mu kwanciyar hankali. Kullum ta Allah cikin tashin hankalin da muke ciki kenan. Dan Allah dan Annabi ƴan uwana musulmai, dan Allah dan Annabi muna bara addu'a a gare ku. Dan Allah mutane na muna bara addu'a a gare ku dan Allah. Ku taimake mu ba dan halin mu ba, dan halin da muke ciki. Mun baro iyayenmu, mun baro ƴan uwanmu, ba wai dan ba ma san su bane muka zo cikin dajin nan muke rayuwa ba. Muna son ƴan uwanmu, muna son iyayenmu. Mun zo ne domin mu ba mu mutanen da suke cikin garin nan kariya, domin Allah ya ba mu nasara, domin mu kare su daga cikin bala'in da zai same su. Amma kuma sai ya tashi bala'in, sai ya tashi da kansa ya koma kanmu. Kuma mun rasa menene wanda yake faruwa a kasar wannan. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Dan Allah ku taimaka mana da addu'a, ku taimake mu da addu'a dan Allah. Muna bara addu'a dan Allah, ku taimaka mana da addu'a. Ku taimaka mana da addu'a dan Allah dan Annabi. Abin ya fi karfin wallahi, abin ya fi karfin mun rasa yadda zamu yi a cikin wannan rayuwa. Dan Allah ku taimake mu, mun rasa yadda zamu yi a cikin rayuwar nan, dan girman Allah. Ya Allah, Allah ka gani ya Allah, Allah mu bayan ka ne ya Allah, Allah ka taimake mu ya Allah, Allah ka kare mu daga cikin bala'in nan da yake ba a cikin kasar wannan, ya Allah na roƙe ka ya Allah, Allah ka gani ya Allah yadda ake kashe mana mutane ya Allah na roƙe ka ya Allah, Allah ka kare mu ya Allah, Allah ka ɗaya da wannan bala'in a haka Allah, duk mutumin da yake da hannu a cikin wannan abin da yake faruwa a Maiduguri wannan, ya Allah duka Najeriya gaba ɗaya Allah ka yi maganin shi da gaggawa ya Allah. Ya Allah kai maganin shi da gaggawa dan Allah dan Annabi al'ummar musulmi. Ina roƙon ku duk wanda sakon da ya je wurin shi dan manzon Allah dan Annabi ya taimaka yayi sharin nashi dan Allah, domin ƴan uwa su saurara su gani dan Allah, su taya mu da addu'a ya Allah. Allah ka mu da zaman lafiya a ƙasar nan ya Allah. Allah ka mu da zaman lafiya a ƙasar nan ya Allah. Na roƙe ka ya Allah. Allah ka mu da zaman lafiya a ƙasar nan.